Aure kuma ba bauta ba ne. Malamai ne kawai suke baku wani girma da wani iko a kanmu. Mu ne wanke-wanke, mu ne wanke yara, mu ne share-share. Duk komai sai a tattaro a ɗaura a kanmu. Haba, sai dai ku kawai ku zauna ku ci ku ƙoshi, shi ne fa aikinku. Haba. Ke? Rashida, wa koya miki wannan karatun? A ina kika ji wannan karatun? A ba haka kika zo gidan nan ba wallahi. Kin zo gidan nan ke mai biyayya ce da tarbiyya da sanin ya kamata a nitsinki da hankalinki. Ai daɗin ban san matsayina ba ne, amma yanzu an fara wayar mana da kai. Na fara sanin 'yanci na. Dama can ni ba wahala nake so ba. Gaskiya a nemo mai wanke-wanke da kintsa gida. A nemo mai girki. Ni ma hutu nake so kamar yadda kake hutawa. Rashida, me ya zo kanki ne? Me ya shigo kanki? Rashida, ni fa auren nan fa ba wani nutsuwa na samu ba, ban fahimci komai ba a ciki sai tashin hankali iri daban-daban. Kin zo gidan nan ko girki baki iya ba. Na shige gaba na sa aka koya miki girkin nan, sannan kawai rana tsaka ki zo ki ce wai girkin ma ba za ki ba. Ke wai waye ki ziga ki ne wai? Waye koya miki wannan abin? Ni fa babu wanda yake ziga ni. To waye wayar miki da kan ya ɗaura ki akan wannan hanya? Kawai ni fa yanzu na fahimci matsayina ne. Kawai na gane abin da kuke ɓoye mana fa duk ɗaya ne fa yanzu. Kuma gidan aure ba gidan bauta ba ne.